Dembe TV Live YouTube domin samun wasanni masu kayatarwa kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura mun gode. Inda wannan mai guntun wando shine aljanin dan digiri na bangaren kudu. Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a, ku biyo mu Dambe TV Live YouTube a garin birnin Kebbi. Ga wasan ana fafatawa tsakanin autan NBA na bangaren Gurmada inda ga aljanin dan digiri na bangaren kudu. An kama aljanin dan digiri duka. An kama aljanin dan digiri autan NBA sai kama aljanin dan digiri duka. Daga aljanin dan digiri suna diga wurin mabuga shi ma su kai duka zuwa ga autan NBA ga wasan fafatawa. Aljanin dan digiri suna diga wurin bugawa Dambe TV Live ku sauraron mu. Aljanin dan digiri ya kai duk bugu shi ma aljanin dan digiri ga ne shine da ku shi ma kai bugu. An kai ma aljanin dan digiri duka shi ma ya duka. Aljanin dan digiri shi ma ga nan suna kokarin fafata tsakanin shi da autan NBA. Ga wata yadda nan mai bakin wando ya daga hannunsa mai sarka a wuyansa shine aljanin FR shine autan FR. Dambe TV Live ke kallon mu a ga nan garin birnin Kebbi. Allah ya ba mai rabo sa'a ga dan bana fafatawa. Ga Dambe nan an dawo turmi na biyu. Ga Dambe nan an dawo turmi na biyu inda ga autan FBN nan mai dogon wando na bangaren Gurmada
ga aljannin dan digiri na bangaren kudu ubangiji Allah ba mai rabo sa'a dan da ti billahi bu kugo kallon mu a garin birnin Kebbi ku biyo mu wannan tasha ta mu ta dambe ti billahi YouTube Allah ba mai rabo sa'a ga dambe nan ana takawa Aljannin digiri shi ne kan Chinese Aljannin dan digiri ya shura bai samu sa'a shi ne kan Chinese Arjani ya tara tana ina bugun chagu da kusha gondon gonsani